zalunci ba. Jama'a na arewa mu yi hakuri ba nan duniya za a tabbata ba. Matsayi in Allah ya baka bai kamata ka zamto mugu ba. Jama'a na arewa mu yi hakuri ba nan duniya za a tabbata ba. In ka san nauyi ka dauka bai kamata ka koma soko ba. Jama'a na arewa mu yi hakuri ba nan duniya za a tabbata ba. In kun auna mazan baya ba su nemi su taushe haramun ba. Jama'a na arewa mu yi hakuri ba nan duniya za a tabbata ba. Yawo na halin ya jawo addu'a ba fa sai masu ba.